أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. A shirinmu da ya gabata mun yi muku bayani akan sauro ire-irensa da yadda yake zamansa na duniya tun daga nasabai har zuwa mutuwarsa. To wannan shiri za mu ɗaura bayani game da ire-iren cututtukan da sauro yake kawowa da yadda yake yada wannan cuta da kuma yadda ake kamuwa da ita. Ba cizon sauro kansa ke sa cuta ba, ga abin da ke sa cutar. In ya ji ya ciji mutum marar lafiya ya shawo jininsa tare da ƙwayoyin cutar, sannan ya zo ya cije ka kai mai lafiya sai ka ɗauka. Bakin sauro yana da wani abu mai tsini har da rami a ciki kamar allurar likita. In zai yi cizo sai ya soka allurar nan tasa a hankali cikin jikin mutum, ya riƙe ta da waɗansu 'yan hannaye na gashi don kada ta karkace. Dama mun gaya muku a jikin ƙwaro kowace gaba tana da nata aiki. Amma kafin ya tsotsi jini sai ya ɗura maka wani magani nasa wanda zai hana jininka daskarewa. Wannan magani kamar dafi yake, shine yake sawa wajen da sauro ya cije ka sai ka ji yana ƙaiƙayi. Kuma ta cikin maganin nan ƙwayoyin ciwon da ya ɗauko su suke shiga jikin mutum. Ciwo na farko da sauro yake sawa ko yake yadawa shine zazzabin malaria. Wannan ciwo kuwa babban bala'i ne, ko da yake muna ganin kamar irin zazzabin malaria ba wani matsananci ba ne, kwana ɗaya biyu sai mutum ya warke. Duk da haka mutum wanda ke da wannan ƙwayoyin ciwo a jikinsa shekara da shekaru ba zai samu ƙarfi da ƙwazo yadda ya kamata ba. Mutane waɗanda ke zaune da wannan cuta haka duk za ka gansu yawancinsu malalata. Mutanen ƙasar nan sun saba da wannan zazzaɓi na malaria har ba kasafai yake kashe su ba, ko da yake yana rage musu ƙarfi, amma baƙi kamar turawa sun sha wuya da shi a ƙasar nan kafin su samo rigakafi. Idan ka karanta tarihin turawa ko tarihin zuwan turawa sai ka ga misali in mutum 10 sun zo da ƙyar ɗaya ko biyu za su koma su kai labari, sai da suka samo rigakafi na magani wanda ake kira kuni. Shi wannan rigakafin zazzabin malaria ne, sannan ne suka sami gindin zama a ƙasar nan. Saboda haka wannan zazzabi ya zama kamar ganuwa a gare mu, ya hana baƙi shigowa. Kila waɗansu za su ce haka ya yi kyau, fili ya ishe mu. Amma fa mu sani rashin cuɗanya da waɗansu ne dalilin da ya sa har yanzu dabarunmu na zaman duniya ke baya da na sauran ƙabilu. Ka ji aikin ɗan ƙwaro. Kuma ko da muka ce mutanen ƙasar nan sun saba da wannan zazzaɓi, ba haihuwarsa aka yi da wannan baiwa ba. In suna yara yana yi musu ɓarna daidai da yadda yake yi wa su turawan. Sai sun yi fama da wannan cuta ƙwarai da gaske lokacin ƙuruciyarsu. Masu mutuwa su mutu, masu raunana su raunana, waɗanda suka haye saboda wahalar da suka sha sai jikinsu ya ɗan saba. A shekarar 2018 Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi ƙididdigar cewa akwai mutum miliyan 228 da zazzabin malaria ya kama a ƙasashe 91 da ke duniya. Kuma kaso 90 na waɗanda suka kamu sun fito ne daga ƙasashen Afirka. Sannan fiye da kaso 1 cikin 3 waɗanda wannan cuta ta malaria ta ajalinsu yara ne 'yan ƙasa da shekara 5. Ciwo na biyu da sauro yake kawowa shine ciwon shawara. Shi wannan ciwo iri biyu ne, amma mai aibi sosai shine irin wanda sauro yake kawowa. Wannan ciwo na ƙasashe ne masu zafi kamar nan Afirka. Mutanen ƙasar nan sun saba da irinsa kamar yadda suka saba da zazzabin malaria. Har an ce da yawa cikinmu mukan yi ɗan ciwon kai da ba mu sani ba, amma ashe wannan ciwo ne na shawara. Amma wani lokaci yakan zo da hauka har yakan kai ga kashe mutane da yawa. A wurin turawa kuwa mugun ciwo ne da gaske. A da ba ciwon da turawa ke tsoro irinsa kamar yadda ƙasashen duniya ke tsoron coronavirus a yanzu. In ya faɗa musu sai ɗaiɗai ne ke kai labari. Suna kiransa yellow fever, wato rawayar zazzaɓi kenan. A ƙasar Amurka akwai wata ƙasa da ake kira Panama. Nan ne kamar mahaɗa da ta gama Amurka ta arewa da ta kudu. Faɗinta mil kamar 10 ne kawai,
To a shekarar 1901 yau shekara kamar 119 da suka wuce, sai mutanen Amurka suka yi shawara su tsaga sirin mahaɗar wuyan ƙasar nan ta Panama, su yi ƙaton lambatu kamar kogi don jiragen ruwa su rika wucewa ba sai sun kewaya ba. Amma aikin buwaya ya yi, saboda mutanen da ke mutuwa sakamakon wannan cuta. Hasali ma dai aikin da bai yiwu kenan ba, sai da aka fara yin yaƙi da sauran wurin ta bin shawarar da wani bature ya bayar daga ƙasar Cuba, ana ce masa Major Williams C. Gorgas. Sannan aka janye duk ruwayen da sauro ke haihuwa a ciki, aka baza duba gari suka rika yin famfo a ƙasar, suna wawwatsa maganin da zai kashe wannan sauro, sannan aka sawa dajin wuta. To haka aka ci nasara bisa kan sauran nan, aka ci gaba da aiki, aka kammala shi a shekarar 1914. Amma shekaru 50 da suka wuce turawa sun samo rigakafin ciwon nan na shawara. Duk baturen da ke ƙasan nan ta Najeriya bayan shekara 4 sai a yi masa allurar rigakafin nan. Wannan ciwo yana da saurin yaduwa, domin in sauro guda ɗaya tak ya ɗauki wannan cuta ya ba wani mutum na wata ƙasa, shikenan sai wani sauro kuma ya cije shi ya ɗauka ya ba wani, gobara ta kama ke. A da lokacin da ake tafiya da ƙafa ko da raƙumi ko da jirgin ruwa, cutar ba ta saurin yaduwa, domin wannan ciwo baya daɗewa a jikin sauro ko a jikin mutum. In ya kama mutum ko sauro ya ɗauko shi, kafin ya kai ga wata ƙasa ya riga ya mutu. Amma yanzu da ake tashi daga Kano yau da safe cikin jirgin sama a sauka Khartoum da yamma, ai kaga ba magana. Saboda haka yanzu in za ka shiga jirgin sama daga wata ƙasa ka ƙetara zuwa wata, tun baka sauka ba sai a sa duba gari su shiga cikin jirgin su yi masa famfo, wato su fesa masa magani mai kashe sauro. Dalilin wannan, wai ko ba a sani ba wani sauro ya ɓuya a ciki daga Kano, yana so a kai shi Masar kyauta. Kuma kai ma mutum ba a yarda ka fito daga wata ƙasa a jirgin sama ka zo wata ba, sai an yi maka allurar rigakafin nan da muka ce. Kana sauka 'yan doka sai su tsare ka, ka nuna takardar shaidar an yi maka alluran nan. In ba ka da ita, ba za su yarda ka ratsa ƙasarsu ba. Ciwo na uku shine cutar tundumi. Dalilinta waɗansu 'yan ƙananan tsutsotsi ne da ke zama a jini. Waɗannan 'yan tsutsotsi sauro ke kawo su. Sa'ad da ya zo ga mai lafiya zai cije shi, sai su fito su shiga cikin jikin. Shi kuma ya ɗauka kenan. Akwai cututtuka da dama da sauro yake kawowa, amma za mu taƙaita a waɗannan guda ukun domin su suka fi shahara. Amma idan muka yi duba da yanayin yadda sauro yake watsa ƙwayoyin cuta, to wasu za su iya cewa sauro zai iya watsa ƙwayar cutar COVID-19. Sai dai labari mai daɗi shine hukumar lafiya ta yi bincike ta tabbatar da cewa sauro ba zai iya ɗaukar ƙwayar cutar COVID-19 ba, kuma ba zai iya watsa ta ga mutane ba. A nan muka kawo ƙarshen wannan gaba. A shirinmu na gaba za mu tashi kan hanyoyin da za mu bi domin yaƙi da wannan babban maƙiyi namu, wato sauro. Muna tunasar da masu sauraro da ka daure, ko masu sauraro da su daure su danna alamar subscribe, musamman wanda ya kasance sabo ne ga wannan tasha kuma da bai yi subscribe ba. Muna tunasar da shi da ya daure ya danna alamar subscribe da ƙararrawa domin samun damar shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.